tuna da kai Amadu babu abin da yi mun saura na yi na'am da kai sai ya duwa kuma zan bi don gyara salam alaika ya Amadu san ka muke wani ban daɗi tafi mu bi ka dai amjadu wanda ya bi ka sai ya yi faɗi bani da damuwa dan an furta hakan kana da kaudi ba wata dimuwa dan wai ban da wani kaya mamudi sallu ala Muhammad wa ala alihi su neman nema wa azwajihi wal ashaba asa iyaye nima ya sayyidatina amina wallahi ni da ku na suna an wanta sayyidi abdullahi ni fasan ku ne gatana na yi riko da ku zuwa gun Allahu tun da kun kai bango babu sa'an ku ko da gurabu na riga na hango ya mai kamar uba da ne jikin ki da sanki ni na kwana ba jinin uba kowa aka rike sai an kuna gani a dangane umul asalai ni na kayan kamshi ya mar'ata ali illa mari ba ku ne abun ban haushi ba zan iya shi ba aiki ba za a rahu da can dai ko ba ku gamsu ba in ta so mi za mi kun san dai dan an mutum batula wa aliwa sanai